Mala Adamu kai ne goga a cikin wannan fim kuma wannan fim kamar naku ne na gida, so me zaka ce dangane da labarin tun daga karanta shi zuwa yanzu da ake ɗaukarsa? Babu, ai abinda ka raina shi kake ba da labari a kansa. Gaskiya ni ban san me zan ce ba. To yanzu ya kaga tsarin location din, misali garin da aka ɗauki wannan fim ya yi daidai da labarin garin, kuma me kaji ya yanayin garin, shin garin ya yi ma daɗin aiki ko kuwa kana ganin kamar garin yana da damuwa? A garin ba shi da damuwa ko ɗaya, kuma ya mun daɗin aiki sosai, kuma ina jin kafin ma a fara aikin akwai wasu producers da suka zo suna cikin aikin, ina jin su suna cewa sai sun dawo garin nan. So kaga abin da kai ba shi kake fatan ka dawo gurinsa. To yanzu gabaki ɗaya a cikin fim ɗin Goga, menene inda a ce misali za ka faɗi wani sin ko kuma wani costume ko wani makeup wanda bai dace da fim ɗin ba ko bai dace da labarin ba, wanne za ka iya faɗi? Gaskiya babu, duk wani abu da aka yi gaskiya ya yi. Yanzu wannan fata za ka yi wa masu kallon ka, kasancewar ka ɗaya daga cikin manyan maɗaukakan jaruman barkwanci, kuma sun saba ganin ka, inda an gan ka a fim an tabbatar zai nishaɗantar, to wannan ma a wannan shiri wanda albishir za ka yi wa masu kallon ka? Albishir ɗaya ne kawai, ku sa zuciyar ku jira, ku kuma wanke idanuwanku da kyau da kyau, saboda wannan shiri yana nan tafi zuwa akwatin talabijin ɗinku, saboda za ku samu nishaɗi da kyau da kyau. Wanne sin ne ya fi burge ka a sinasinan da ka yi a cikin fim ɗin gaba ɗaya? Sin ɗin nan da na cashe a tsakar gida na yi rawa babu kiɗa, da tana min magana ina hanya ina tafiya zan shiga ɗaki tana ta ƙalan kira tana in dawo, ita baba tawa kenan. Lokacin da ta ce in ɗauko mata kwanukan ta, na ce mata ai ina ba zan koma ba, na riga na mari likita. Wanda ya biye masa baya sai wanda muka yi da shi Rabi da Ushe, lokacin da na fito ya ce in je in kira masa Salamatu baƙuwa. To su biyu ne gaskiya.